Trip. Trip yana nufin tuntuɓe. Tuntuɓe da mutum yake yi a lokacin da yake tafiya da sauri ko kuma yake gudu. Wato lokacin da mutum yake gudu zai bugi wani ice ko wani dutse har ya faɗi ƙasa. Bari mu ga misali a Turanci. If he doesn't trip, he will catch me. Idan da bai yi tuntuɓe ba, da sai ya kama ni. Oops, I tripped when I was running. Wayyo, na yi tuntuɓe lokacin da nake gudu. She trips whenever she is running. Takan yi tuntuɓe duk lokacin da take gudu. Ƙarin bayani, trip yana da ma'ana biyu. A matsayin suna, trip yana nufin tafiya mai gajeren zango, kamar daga wannan ƙauye zuwa wannan ƙauye. A aiki kuma, wato a verb, trip yana nufin tuntuɓe, kamar yadda muka bada misalai 3 a sama. Amma idan za ka yi aiki da trip a matsayin tafiya wani gari, to trip yana buƙatar helping verb wanda zai nuna cewa ka yi tafiya daga wannan ƙauye zuwa wannan ƙauye.